Shin kun taɓa rasa files ɗinku masu muhimmanci ko wasu hotuna masu ɗumbin tarihi? Wayarka ta lalace, kwamfutarka ta samu matsala, ko kuma flash ɗinka ya daina aiki kwatsam. Ku marmatso in nuna muku hanya mafi sauƙi da aminci da za ku adana hotunan ko file ɗin ba tare da fargaba ba. Menene cloud storage? Cloud storage na nufin adana files ɗinka akan intanet maimakon ka ajiye shi a wata na'ura wato waya ko kwamfuta. Kuma za ka iya samun file ɗinka daga ko'ina a cikin duniya muddin kana da intanet. Me zai sa kai amfani da wannan cloud storage ɗin? Za ka iya samun file ɗinka daga ko'ina. Kana iya tafiya cikin sauƙi ka buɗe file ɗinka daga kowace na'ura. Yana da aminci, ko wayarka ta ɓaci, file ɗinka yana nan ajiye lafiya lau. Sauƙin rabawa, maimakon aika manyan attachments kawai ka tura link. Kuma yana rage cunkoson waya da kwamfuta saboda file ɗinka suna a cloud. Misalan providers ɗin cloud storage ɗin nan akwai Google Drive. Ina da bidiyoyi akan Google Drive da suka gabata. Akwai Dropbox. Akwai Microsoft OneDrive. Akwai kuma Apple iCloud. Yadda yake aiki: ku ɗauka file ɗinku yana tafiya daga wayarku ko kwamfuta zuwa intanet ko cloud server. Sannan za ka iya dawowa ka buɗe shi daga kowace na'ura. Wannan yana nufin file ɗinka baya ɗaure a na'ura ɗaya tal kawai ba, kamar akuyar gidan kakata. Ku ɗauke shi kamar kana hayar akwati ne a intanet, inda za ka iya aje takardu ko hotuna, kuma za ka iya buɗe su daga kowace na'ura, waya, kwamfuta ko tablet. Misalan yadda za ku iya amfani da cloud storage: ɗalibai na iya aje assignments ɗinsu a cloud ɗin nan. Za ku iya aje takardunku na kasuwanci ko na aiki a kai. Za ku iya adana hotunanku masu muhimmanci a kan cloud, ko da ko na bikin tsohuwar budurwarka ne. Gwada uploading a Google Drive domin kai ma ka fara amfani da wannan fasahar. In baka iya ba, akwai bidiyoyina da suka gabata akan yadda za ka yi haka, da yadda za ka ƙirƙiri file akan Google Drive, da kuma yadda za ka yi aiki tare da abokanka ko abokan aikinka akan file ɗaya lokaci ɗaya daga ko'ina a cikin duniyar nan. Duka wannan zan ajiye muku shi a description box ɗin wannan bidiyon. Fasaha a sauƙaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.